Don Jazzy, yaro baya da mata, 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 mata. Akwai yarinyar da nake so muna ta soyayya, na ba ta so ta ban soyayya muna ta lobayya. Ta ce aure in ba da ni ba za ta yau jinya, ta yau alkawar kuma ta ce za ta fidda ni kunya. A yanzu labarin da nake baku an yi aurenta, ta manta da ni don ban da kuɗi shine tunaninta. Haba mata, mata, ku bar irin wannan, irin matan da ke irin wannan. Wasu san abin duniya ne sai ku bar tunanin nan, wani laifin na iyaye ne suke irin wannan. Na gane mene matsalata, kuɗi shine matsalata. Idan na nema na aje ta, na sai mota na rufe ta. Zan nemi mata, mata, wace ba za ta zo ba. Zan nemi aure duk inda na so ba za ce da ni ba. A'a ba za ba ka ba ƙarya ne, ba ta so ka ba dawa ne. Kuna gane zance na ne. Mata, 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 mata. Su fa mata sai da kuɗi ake kiransu, in baka da ko sisi kar ka kula su. Ka nema kanka mutunci kar ka biye su. Get more money, you go anywhere for Johnny. There is no food for lazy. Some people call me Don Jazzy, of course me always thinking. Upload money booking, and don't stay say I'm baka. Rayuwa ta canza, yan mata za su soka idan kana ba su bonanza. In baka da komai, wallahi sai sun barka. Haka za a yi haka ma akai na mata faru, kuma na horo na sake dabaru, yaro baya.